Ko su wane ne jarumawan Kannywood da suka fi shahara a shekara ta 2025? Ga sunan kamar haka. Na ɗaya, Ali Nuhu, sarki na Kannywood, har yanzu yana da ƙarfi a masana'antar, yana da mashahurin suna a YouTube da kuma TV, yana fitowa a fina-finai masu daraja da manyan kamfanoni. Har yanzu ana gayyatarsa wajen manya-manyan events da kuma bukukuwa. Na biyu, Adam A. Zango, jarumi mai rawa da kiɗa da fim, yana da mabiyan gaske masu tarin yawa a shafukan sada zumunta, ya shahara da bidiyoyi da suke ɗaukar hankali. Na uku, Rahama Sadau, ɗaya daga cikin 'yan mata mafi shahara a Kannywood da kuma Nollywood, ta dawo da farin jini bayan faɗan da ta yi da masana'anta. Tana da miliyoyin mabiya baya a Instagram da kuma Facebook. Ta fito a cikin fina-finai masu zaman kansu da tallace-tallace. Na hudu, Ali Jita, duk da cewa mawaƙi ne, shahararsa a Kannywood ta ƙaru. Waƙoƙinsa suna cikin shahararrun fina-finai, ana amfani da su a matsayin soundtracks. Mabiya bayansa na ƙara ƙaruwa, musamman a TikTok da kuma YouTube Shorts. Na biyar, Nafisa Abdullahi, tsohuwar jaruma da ke ci gaba da ɗaukar hankalin jama'a saboda rawar da take takawa. Har yanzu tana cikin fina-finai na musamman, tana da farin jini a kafafen sada zumunta. An saka ta a cikin jerin fitattun jaruman mata na Kannywood. Waɗannan su ne guda 5 daga cikin jarumawan Kannywood da suka fi kowa shahara a shekarar ta 2025. Mun gode, mu haɗu da ku a bidiyon mu na gaba. Masu kallon mu kada a manta a danna mana subscribe, sannan a danna ƙararrawa domin samun kallo da kuma sauraron daɗaɗɗen shirye-shiryenmu. Mun gode.